Babe. Babe, ka tsaya. Bisa kake gudu na. Mai na kira ka waya baka dagawa. Kin ga babe. Kwana biyu ne kawai bana jin daɗi. Baka jin daɗi. Baka jin daɗi kwana biyu ko dai baka da kuɗi ne. Talauci ya boye ka shi yasa kake gudu na. Wani irin magana ne wannan? Ban gane ba. Kaga, kwantar da hankalinka. Ba ni garin da kake boye. Kawo mana. Laisse avec, laisse avec. Laisse avec. Kawo jadan ma. Ba ni jadan. Kidi kawo. Gashi na sai maka abinci. Mama farki nake baka zuciya ta kiye soyayi mafafaki sai ka cefe Kaga maki. Babe, ka ci a hankali mana. Ka ci a hankali mana. Kwantar da hankalinka. Komai zai yi kyau. Insha Allah. Kuma ɗazu kafin na fito na tura maka 100. Na tura ma 100 saboda na fahimci baka da kuɗi. Saboda yanzu time ɗinka ne kaga a baya kai ma ka kashe min kuɗi sosai. Yanzu kuma na fahimci kai baka da kuɗi shi yasa ka tura maka 100 kai amfani da shi.